Bullish engulfing wannan wani salo ne wanda traders, price action traders ke amfani da shi wajen yin placing trade. And sannan kuma akwai wanda shi da iya wannan simple strategy yake amfani kuma yake making huge amount of money. Me ne ake nufi da bullish engulfing? Bari mu fara muku bayani akan me ne ake nufi da engulfing. Kai mai kallon bidiyon ka ɗauka cewa ko ki ɗauka cewa kai da ƙaninka ne anan, ga ƙaninka anan ga kanin anan. So kai ka fi ƙaninka tsawo, wato kai ɗin nan ka yi engulfing ɗin ƙaninka, kun gane? So shi ma ka bullish engulfing yake. A duk lokacin da aka samu bullish candlestick like green kenan da red candlestick, idan wannan green ɗin candlestick ɗin ya fi wannan red candlestick ɗin shi da ke baya, so a wannan time na an samu bullish engulfing, kun gane? A wannan time ne kasuwa zai sama kenan, kun gane? A sannan kuma duk lokacin da aka samu red candlestick, kun gane, ya wuce green ɗin candlestick tsayi, wato wannan red candlestick ɗin ya yi engulfing ɗin wannan green ɗin candlestick ɗin, a wannan time ne kenan an samu bearish engulfing, kun gane? Muna da two types of engulfing, muna da bullish engulfing and sannan kuma muna da bearish engulfing. So ya kamata ku yi mastering ɗin wannan abin, ku je ku yi backtesting ɗin shi, idan ya yi maka working kun samu strategy sai ka ci gaba da apply ɗin shi. Allah ya ba mu sa'a.